daman da brush suke cutar mu, to wannan brush ne na zamani. In je in kai wa Talatu kanwa shedan, ita ma ta yi mun maganin ulcer ne. Ga wani iskanci kai, duk sun bi layi finsu kai da za ka zo ka tsaya a nan. Koma baya kai, ka koma baya. Ba ka ji za ka ci ubanka, bari in dawo. Kai, koma baya. Assalamu alaikum. Jama'a ya haƙuri wannan. Babba TV.